bisa daga wato ainihin jita-jita da ake yi a kan wannan shiri mai suna a duniya. To assalamu alaikum jama'a, barkanku da wato ainihin wannan shigowa na tashar ta mai albarka. To ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙaurar sanarwa, yadda za ku na samun ɗimbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Idan ba ku manta ba, a ɗan tafiya hutun da muka yi na wannan shiri mai suna a duniya, mutane da dama sun ɗan kawo tsokaci a game da wannan shiri mai suna a duniya, inda wani suke tunanin an tafi hutu ne wanda ba za a dawo ba. In suna tunanin gwamnatin Kano ne ta hana wannan shiri mai suna a duniya domin a cigaba da haska muku shi, ana ƙayatar ku da shi. In ba ku manta ba, wannan shiri na Nijar inda kana bara yi, a nan ne aka samu matsala, da wa'in suke tunanin an hana shirin ne wato ainihin ƙungiyar finta da aka tattauna shiri mai suna a duniya. To a in Allah da mun dawo muku wannan shiri mai suna a duniya, da idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun haska muku kashi na 61, na mun haska muku kashi na 62. Idan Allah ya kai mu, ku dai ko ku ci gaba da danna mana alamar subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana alamar ƙaurar sanarwa. Mun gode da kasancewa da ku.